Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Tsira har aminci gara kunshi Muhammadin sallallah, kakagun Hassan da Husaini alfurashi bawan Allah. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Na sa Shehu Tijjani Barhama har da Sheikh Bazalla, Shehu Lawan muje baba ka kai mu muje ga manzan Allah. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Ya mai duniya sarki na ilahu da kai ake tuna Allah. Ni na dau shiri lalle yau bege zan wa manzan Allah. Kai Badar da Hunainu ranan sun ga ikon Allah, ga mai ɗaukaka ya dawo sallah dole ya zama farilla. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Wane ne ya jebe kai bawa ya taho a bautar Allah, ko da lahira na shaida kai ne tabbacin ahalullah. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Komai kai mana nisan tafiya ka kawar mana sallallah, yau da babu kai nisan tafiyar da sun ci mana sallallah. Da mai duniya kuma mai raba kyautar lahira ainullah, kai ka zamo mana fitila sada mu da rabbi sarki Allah. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. An kore shi an jefe shi duka saboda bautar Allah, bayi me makai wa ma'aiki domin ya haɗa mu da Allah. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Ya bar can maka ya je Habasha domin ya zamkare mu, mu kuma mun tsaya yau ba mu da kishi kan ma'aikin Allah. Na rike mafakata annabi kar ka bar ni da kaina, ni mai kuskure mai sabo Allah rabbi ga uzuri na. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Shine ya fito yayi yaki har ashabu na yin kuka, sun zaci an kawar da ma'aikin Allah rabbi ya gwada girma. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Allah bai bari a taba shi domin shi ya zam sirrin shi, ko da lahira na shaida kai ya bai wace to wallah. Dai an jiyo a jiyo ka, in dai an gano a gano ka, ba dan kai ba manzon Allah da yau aiko ba ma sallah. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Ka gan shi ka gigice tsabar farjini na ma'aiki, kai ne kai bautar Allah har yau mu muke yin sallah. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Daga Adamu har Isa annabi kai muke sauraro, Muhammad Fatihu kai ne ka zamo mai buɗe bautar Allah. Ka zama madugu uban tafiya ko da fagen yaki, in sun ganka ka fito ko wannan su yana cikin ɗaki. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Me nasara cikakke annabi mun rusuna a bayanka, Adamu zai fito kowa zai zo domin yana maula. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Dan ne zan tsaya dan ba ilimi a cikin kira zana, annabi yarda lamun ke in zo maka dan ziyararka. Na biya na karanto annabi yon dokto suke ce mun, baban sayyada Ahmad Haidar Allah ka karɓe mu. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan Allah. Ni ga gaisuwa zan miƙa gunshi Sharif Rabiu ne, Allah rabbi gafarta masa domin mu kasance tare. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzan
Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzon Allah. Taka lafiya sarki na ma'aikan Rabbu manzon Sarki na ma'aikan Rabbu manzon Allah. Sarki na ma'aikan Rabbu manzon Allah.